ya Mahmud ya Mahmud ya nuru kan ya gaba mini abu da mini kai ne kamar ka ba ai ba Mahmud tafiyar ka nake Mahmud nuru kan ya gaba kai mai da kaso Mahmud ya Rasulullah kar ka bar matakin wanci Mahmud ya mafin kar ka bar na gwanci da abu da kai nake Mahmud nuru kan nuri Mahmud Mahmud nuru kan nuri Mahmud mafakar kowa Mahmud wallah ya Rasulullah ja gaba kai mai da kaso Mahmud kai muke nema muke da rana yaushe da Mahmud Mahmud kar a bar ma'aimin da take ya haduwa da umar shirka Mahmud kar a bar baya ai mu can gaban kamar Mahmud shi muke madare sai a bar mu tare da kai shi ne maradin zuciya kullum girman ka take ya Rasulullah ja mu karanta a bar mu wankowa ja gaban kowa ka aje babu kowa kai ɗai ne shi ma mulkiya kowa kai ne ke du ba su lalla kowa ka gani kai ne mararin ne ko kai ne ka fi mulki kai ba ka Rasulullah bara'ayi ba kai ne koyi ya Rasulullah daga rabe inda ta yake yau wagun ka bari kai kawo ka bawa kowa kai mako wa murani kai ka ce kai kowa inda ka so ya Rasulullah kai mini ma ni san a gurin ka na so ja gaban ko dan shari tijani dan jiri lani maulana dan gai si dan shan musajjidu da haka maula dan shari mai tijani a taimaka mini a aimin abinda ku hankali bai zaka za a yi mun ba nema ni kai na sani mamu babu kone ilimi babu kowa yin kwadu bara maula ya abin da na san in same ka da rana gari ya race ya Mahmud kai muke nema ruhi kuncin ka yake Mahmud rishin gamun haɗi kullum sai wannan gari sai damuwa ta zuciya shi so in ya kama kai in akwai kone in babu muradi sai kunci da Rasulullah sai yau dama a cikin gari ya yi mamar ni ba ilimi a gare na uba wani girma kai ai mai shi ka fama mura na gargado bar shi ilimi kowa yau ko zai koyi karka duba gada na hula ke hadizar ce ga uwar manya ta zo uwar shirka sai ya zaka ma mai matsayin nan mai ba kowa mai sitawa gidan ku ne umma gani ma a bani dan ba kar amanta ni sai da baran ke a gidan kikiyar da abani ma ba dan hali ko aiki ba gani ke kowa ya mola ya majizan al'a bari dukan bayi rabbuna kai kake yi kai ke yi ni ma kai kai ka haɗa ni da shi rabbi kai nake da ba dan hali ko aiki ba ya rabbi na mama gon salatu ga Muhammad na ahali da saha bai da dukkan shi hanai da shi tijani jilani da bar ba da abin da tunana shi malam tijaniya da sai musayi da mashi ya haru sai Mahmud
ƙara kamari ka abar ni da kaina ya maula ƙara tunanin hali murdan mamu wala muna tuba